Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Yan uwa barka da zuwa wannan tasha ta mai albarka. Idan yau ne farkon fara zuwan ka, kada ka manta ka danna min subscribe da alamar ƙararrawa ta yadda daga na ɗora sabbin bidiyoyi na za su zo gare ka kai tsaye. Kamar yadda ku gani a title ɗin wannan bidiyo zan nuna ma yadda za ka yi kai editing na text ɗinka kenan a WhatsApp. Misali ka tura wani saƙo kuma sai ba haka kake so ka ce mai a wannan saƙon ba, to kana so ka canja wannan saƙon kai editing nashi ya koma correct kenan, ya koma daidai. To kamfanin WhatsApp sun yi sabon update wanda za ka iya yin editing na rubutu kenan. Bayan ka yi rubutu ka dawo ka canza. Mu je cikin WhatsApp ɗinmu domin nuna ma yadda za ka yi kai wannan editing ɗin. Da ka shigo cikin WhatsApp ɗinka, misali a ce bara mu gwada da wani, misali a ce zan zo ne wannan message kamar ina so na ce mai na gode, sai na saka na misali kawai sai na saka wani abu dai rubbish haka, gashi nan kun ga na sa abu ba daidai ba, kawai sai na tura mai. To na riga na tura mai, yanzu kuma zai gani. To sai nake so na canza wannan abin da na rubuta mai, ina so na yi wannan ɗin shi ya dawo daidai. Direct za ka zo kan rubutun sai ka danne rubutun haka. Daga zarar ka danne rubutun, daga ɗan saman nan gashi nan zai baka wasu madannai guda uku nan gurin, gashi nan za ka ga mo ya fito a gurin, sai ka danna akan nan gurin. Bayan ka danna direct ga wani guri nan za ka ga an rubuta edit, to za ka danna akan edit, to zai dawo ma da asalin rubutun da kai akan dashboard ɗin. Gashi nan za ka ga asalin rubutun da kai a nan gurin, a nan kuma ga wanda ka tura kenan. To sai ka goge haka, kana gogewa misali sai na ce na gode, sai na rubuta na gode. Kawai kana rubuta na gode ɗin nan, daga nan gurin ga alamar tikin nan, kawai sai ka danna akan ta. Yanzu za ku ga da rubutun ba daidai ba ne, amma yanzu za ku ga na gode, amma zai nuna ka yi editing, amma dai saƙon da ka tura ba daidai ba ka gyara shi. Mutum ba zai taɓa ganin wannan ba daidan da kai ba, sai dai ya ga daidai, amma zai ga ka yi editing bai san me ka gyara ba. Wannan kaɗan ne daga cikin bidiyon da za mu rinƙa kawo muku a wannan tasha mai albarka. Insha Allah za mu rinƙa kawo muku bidiyo da za su amfane ku a ɓangaren waya da sauran abubuwa daban-daban. Insha Allah kar ku manta ku danna mu subscribe da alamar ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shirye daga zarar na